zuwa cikin suratul safat zuwa 37 za mu tashi akan aya ta 111 wanda zai karanta wani ayar Qur'ani shi na sayyid Aliyu ibn Shaykh Usman Bauchi wanda zai fasara maulanmu shehul Islam الشيخ عثمان البوشي رضي الله تعالى عنه أكرمكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. يدك جنة haka muke sakawa ma duk wanda ya kyauta haka za mu yi masa. Duk wanda ya tsaya ga Allah ya kadaita shi ya girmama sha'aninsa ya bi umarninsa na yi da hani ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi da hani ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka za mu yi masa shi ma za a ambace shi bayan rasuwarsa ya gaji an sa sunansa kamar yadda ake sa sunan annabi Adam da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Salihu da annabi Musa da annabi Isa. Duk wanda ya tsaya kyauta shi ma za a bar sunansa ya wanzu a duniya ana ambaton sunansa. innahu min ibadina kuma Ibrahim innahu annabi Ibrahim min ibadina mu'minin yana daga cikin manyan bayanmu mu'minai. Shi kama ma'abucin kulla ne su ne manyan bayin Allah daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shi annabi Ibrahim din. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وبشرناه bayan maganan yanka ya wuce an dauke masa yanka ɗansa an dauke wa ɗan yanka. Allah ya yabe shi da haƙuri, wannan ya yabe shi da cika alƙawari. Ya ce haka muke saka wa dukkan wanda ya dauki umarnin Allah da ƙarfi wajen zartarwa. anna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadil mu'minin. wa basharnahu sai muka yi masa albishir bi ishaqa da annabi ishaqa nabiyyan min as-salihin. shi ma annabi ne, za a haife shi ba haife shi wata kuna za a haife shi, amma in an haife zai zama annabi in lokacin annabta ya zana da shi. basharna bisa ga nabiyyan min as-salihin, ya daga cikin manyan bayin Allah salihai. Nan ake ambaton jama'an zulfa din maratibul zulfa dama guda hudu ne. man yuri illa war rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. saboda a cika yaban su duk gaba ke da zaka ji inna min ibadina al-mu'minina inna kazalika najzil muhsinina. sai ka ji inna kazalika najzil innahu min ibadina al-mu'minina. annabi Ibrahim ya daga cikin manyan bayan mu masu imani. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما مؤمن محسن ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. هو النبي إبراهيم البركة mun sa masa albarka mun zuwa masa albarka ta duniya ta lahira ta addini saboda ya haifi annabi Isma'ilun da ya fi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi Ibrahim da shi da ‘ya'yansa mun zuwa musu albarka. barakna alaihi wa ala ishaq aka shi isa ga mun sa masa albarka wa min zurriyati ma da kuma zurriyarsu Ibrahim din da isa garin wannan ya haifi bani Isra'ila, wannan kuma shi annabi Isma'il ya haifi larabawa. A cikinsu akwai musinun mai kyautawa wanda yake bin Allah yake bin hanyar iyayensa da kakanninsa, wa zalimin akwai kuma wanda zai zalunci kansa. Daga yahudawan nan masu banna da nasarar nan masu banna dukansu jikokin waɗannan bayin Allah ne, to su dai zalimun ne, mutanen kirki a cikinsu kuma an yi su, ko yanzu ma akwai wanda suka musulunta tunda yake lesu sawa'an من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل ويسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. tare da su Yahudawa ne ko Nasara ne ana kirga su daga cikin bayin Allah salihai, wa daga karbi na ibada suke annal arda yarsu ibadi salihuna fi shiga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun yi imani da shi. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. ولقد حقيقة مننا مني الخير على موسى وهارون أكن النبي موسى وهارون ونسي سنة جيكوكين النبي إبراهيم دنين مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. mun tseratar da su da mutanensu min karbi daga babban ciki al'azim mai girma, bautarwa da fir'auna yake wa iyayensu da kakanninsu, da kashe 'ya'yansu da ake yi, da sa musu ayyuka masu nauyi. duk da Allah ya raba su da fir'auna to ya raba su da wannan babban bakin ciki. wa najjaynahuma wa qawmahuma min al-karbi al-azim. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. mun ba su nasara aka halakar da fir'auna da dukkan runansu gaba da aka gadar su auren alƙawar lazina kanu yustama'una mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha tammat kayyatu rabbika fi ala bani isra'il bima sabaru. mun gadar musu da fir'auna da abin da fir'auna ya bari duka mun gadar musu. wa nagar mananna ala musa wa harun wa najjaynahuma wa qawmahuma min al-karbi al-azim wa nasarnahum mun ba su nasara fa kanu suka zo su ne al-ghalibina masu rinjayi. yanzu halaka ta tabbata ga fir'auna da mutanensa bani isra'il sun gaji wuri. wa atainahuma al-kitaba al-mustaqim wa hadaynahuma as-sirata al-mustaqim. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا من الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. bayan an harakar da fir'auna kuma sai aka je karbo musu littafin at-taura a fadan Allah, kitabar mustabina, littafi wanda yake yin bayanin halal da haram, yake bayanin hukunce shine babban littafi shi at-taura a duniya bayan alqur'ani babu kamar sa a cikin littafin da suka zo daga Allah. wa hadainahu wa mun shiryar da annabi Musa da dan uwansa shigigi annabi Harun mun shiryar da siratal mustaqim, hanya madaidaiciya wanda kullum musulmi in zai yi sallah sai ya roki Allah ya sa shi a cikin su. inna siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim sunne wa al-mun'amu alaihim wa hadainahu siratal mustaqim. وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. haka mun bar yabo a bayan su rasu, mun bar musu yabo a duniya
duk garin musulmi da kaji za ka samu Musa, duk garin musulmi da kaji za ka samu Harun. Duk lokacin da aka ambaci Musa ko aka ambaci Harun za ka ji an ce radiyallahu anhu. Mun wanzar da sunayensu da girmamawa a cikin talikai bayan sun tafi. Salamun ala Musa wa Harun. Inna kazalika najzil muhsinin. Kamar yadda ka ji Musa wa Harun bayin Allah ne wanda suka tsaya a cikin bautan Allah da kadaita Allah da bautansa da kiran bayin Allah zuwa hanyarsa, to duk wanda ya tsaya shi ma ya yi irin haka, to za mu wanzar masa da sunansa bayan ya rasu. Za ka ji ana sa sunansa, ɗana a sa masa sunan wane, to wane na yana da salihan bayin Allah kenan. Saboda haka aka sa sunansa ya wanzu a cikin duniya. Inna mu haka kazalika najzil muhsinin, muna saka duk wanda su kyauta tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah. Kyauta tsakanin bawan Allah da Allah shine an tabu da Allah ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, to shine musinu. A tsakanin ka da bayin Allah kuma ka kyauta musu duk gaba ke da karkai musu sharri kai musu alheri. Khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane cikin mutane wanda yake amfana mutane. To duk wanda yake yin haka, to shi ma za mu wanzar da sunansa. Innahuma min ibadina al-mu'minin. Annabi Musa da annabi Harun suna daga cikin manyan bayin mu'minai, inji Allah. Wa inna Ilyasa lamina al-mursalin. Sannan kuma annabi Ilyas za mu kawo kissan sa lamina al-mursalin, shi ma wallahi yana daga cikin manzanni. إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعدا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. إن إلياس سمع النبي إلياس لمن المرسلين شما يركتكم منزلني وإن إلياس لمن المرسلين قال لقومه لا تتقون. yadda dukkan annaba su ke gaya wa jama'a su ala tattaquna Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ba ku daina bautan dodo, ku gare ta Allah, ku bauta masa, shi ma haka ya faɗa jama'a sa ala tattaquna ataduna ba'dan, ku tsaya kuna bautan gunki ne wanda ake kiransa badu, wanda yi shi kuma sunansa bakku, shi yasa ake kiransa bada bakka. Kuna bautawa dodo mai sunan bada bakka, ku bar Allah ku bauta wa dodo. A taɗuna ba'adan wata zaruna, sai ku bar ahsanul khaliqina, Allah mahalicci wanda yake biyayye mai halitta komai da komai, kowa da kowa ba za ku bauta masa ba. Mai halitta shine ya kamata ko ya waje ba bauta masa, ba wani abin da aka sassaka ba. Allahu wane ne ahsanul khaliqina? Allahu Allah kenan. Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina. Allahu Allah wanda za ku bauta masa ne Allah, rabbukum ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalina, ubangijinku da uwanki iyayenku da kakanninku al-awwalina na farko. Fakazzabuhu sai suka kayyata annabi Iliyasu, wa inna masanisu ne da mudaruna za su halarci gaban Allah ranar lahira. إلا عباد الله المخلصين إن سمع رتقبان الله سوكا فرنا ما هو تقوم يدقوم يدزا شاوهرا ذا ساسوتا إلا عباد الله بند باين الله إلا عباد الله المخلصين بند باين الله ودشرن كذا يا توجيزو لو ينو أجمعين إلا عبادك المخلصين zan banda bayinka dukkan sai dai manyan bayinka wanda ka tsarkake su, to su kan wannan ba la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu bakin ciki ba tsoro a banda su a cikin cewa za a zantar da su sun halarci Allah din nan. Wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala ali yasin. Wa tarakna alayhi fil akhirin, shi ma Iliyasu mun basu masa kyakkyawan suna a bayansa ana ambatonsa, kuma an faɗi sunan za su yi alaihi salamu wato ranar alaihi filafiri salamun gaisuwan Allah ya tabbata
ala ali yasin akan iliyasu ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ali yasin kenan salamun ala ali yasin yadda ka ji mun ce salamun ala ali yasin din nan kuma mun bar sunansa a duniya ana ambato din nan to haka za mu saka duk wanda ya tsaya tsakaninsa da Allah ya kyauta kadaita Allah ya kyauta bautan Allah ya yi wa bayin Allah isani wato shi ma za mu wanzar da sunansa kuma za mu sa mutane suna sa wa 'ya'yansu sunansa duk lokacin da aka ambace shi in annabi ne shi annabi ne ya zo ce alaihi salamu sauran wanda aka samu sunansa kuma za a ce rahimahullahu ko radiyallahu anhu innahu domin shi iliya min ibadina da cikin manyan bayan al'ummi na masu imani wa inna lutan lamin al-mursalin annabi lutu shi ma yana daga cikin manzanni wallahi yana daga cikin manzanni shi ma annabi lutu إذ قال لقومه ألا تتقون إذ قال لقومه ألا تتقون يد أن بعض يهودا متعنى ديش ما يقيا متعنى ألا تتقون الله بقواج أورم الله كدين أيكم بنزا يواني با كدين أيكم بنزا من المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين نجيناه وآله أجمعين إلا جوزا في الغابرين suna yadda muka yi da shi abin da muke cewa illa ibadallahi al-mukhlasina dina shi ma annabi lulu mun tseratar da shi da iyalansa banda matarsa mugu wannan wanda take saukar da take ba da labarin an yi baki samari tana kiran ashirarai su zo su yi liwadi da bakin annabi lulu sai nan kenan wakila mun tseratar da annabi lulu lokacin da muka fi kartuwar da garinsa a cikin wuta da shi da iyalansa mun tseratar da su sai dai wannan tsohuwar matar ta sai ta kamta ta wanzu a cikin haragarku amma mun harakar da sauran kafiran ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين أي لوكة تكوكي تفيا الشام كنا في تغرين النبي لود كنا غني يد غري يزما أنكبي يا زما رامي ميواري كنا غني da idonku ana ba ku labarin nan da ya kiwar da kafuran annabi ludu kuna bi da safe wani lokaci kuna bi da daddare wani lokaci ai hanyar ku ne kuna gani ai ya aike ku wani wanda kuma tabarruna alaihi musbihina kuna bi ta garin da safe wa billahi kuna bi ta garin da daddare awala ta kilona wa za ku sa hankali a jikin ku ku san waɗanda suka ƙaryata manzanni haka ake yi da su kullum za a halakar da su a yanzu da manzannin wannan yunus alamin al-mursalin har yanzu dai annabi yunus shi ma wallahi yana daga cikin manzanni إذا بقينا الفلك المشهور فساهم فكان من المدحضين إذا بقينا الفلك المشهور فساهم فكان من المدحضين النبي يونس أنا يجي يونس المتانين kuma yayi wa'azi mutanen suka yi ya ba tsoro suka yi yace to shanin Allah ba in manzo yayi wa'azi an yi to azaba ba za ta sauka to shi kenan azabar ta kusan sauka kenan shi sai ya bar garin da ya bar garin ya zama shi ba izini da bai samu izini daga Allah don ya bar garin ba sai ya bar garin da ya bar garin ya je ya hau jirgin ruwa da ya hau jirgin ruwa da aka yi tsakiyar ruwa mai zurfi sai jirgi ya tsaya mai jirgi ya ce to cikin jirgin nan munawa akwai mai laifi in ba a cire shi daga cikin jirgin ba jirgin ba zai tafi ba akwai mai laifi ya za a gane shi aka ta yi ƙuri'a mana da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta kama annabi yunusa
ita kama shi ya tsalle ya fada a ruwa da ya fada a ruwa sai kifi ya haɗiye shi da kifi ya haɗiye shi ya zauna a cikin kifin a cikin kifin yake ganawa da Allah yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dan kenan Allah dai ba shi da wuri annabi da ya samu Allah a can sama da al'arshi ya gana da Allah haka wannan ma a cikin ruwa a cikin kifi ya gana da Allah ko ina Allah yana nan ba ya kama da komai cikin halittarsa duk abin da ya shafi halitta ba zai shafi Allah ba ko zamani ko lokaci ko wuri wani da yunus alamin al-mursalin iz abaga lokacin da ya yi tafiya ba izini ila al-mulkin mashhur ya da jirgi cikakke da jama'a ba sama aka yi ƙuri'a ba kana min al-mudhadina sai ya zama cikin wanda suka fadi a ƙuri'a sai ya fada a ruwa فالتقمه الحوت sai kifi ya haɗiye shi ko mulim lokacin da ya rubuta ba izinin nan shi abin zargi ne للبث في بطنه إلى يوم يبعثون بعدين تسبيح da yayi tayi a cikin kifin ba ina ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba da ai ba zai fito daga cikin kifin nan ba har ranar tashin kiyama amma tun da yake yayi tasbihi ya roki Allah to sai Allah ya fitar da shi daga cikin kifin saboda haka Allah yana ambata mana da annabawa kullum sha'aninsu zikirin Allah da tasbihi da su da mala'iku zikirin Allah da tasbihi saboda haka mu rike yawan zikiri mu rike yawan tasbihi don ku samu shiga hanyar wayin Allah na gargari falaula annahu kana min musabbihina la labisa wallahi da ya zauna fi batnihi a cikin kifin ila yau azuna har ranar da za ta tashi mutane وأنبتنا عليه شجرة من يقطين ونبذناه بالأراء وهو سقيم sai muka jego shafili kifin sai ya jego shafili filin ku akwai rana sai Allah maza sai ya tayar da duma sai ya masa inuwa shi annabi Yunus wa nabadna bil ara'i wa saqim wa anbatna li shajaratin min yaqtin وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون وأرسلناه من أيكيش إلى 100,000 جماعة دبودري كوما سكارا أشكن دبودري wannan ka'ida ce ta larabci magana ce irin ta larabawa kuma wannan karatun maganan Allah ne maganan Allah kuma Allah ya ce Qur'anin Arabiyyan Qur'anin nan balarabe ne dole sai ya rika yin maganganu wani lokaci irin na larabawa din balarabe mutum kenan shi zai ce a wannan abu ya kai 100,000 ko ma ya fi amma Allah masanin komai da komai magana ɗaya kawai zai faɗa 100,000 da kaza amma 100,000 ko ma ya fi wannan ƙa'idar maganar mutane ne maganar larabci tun da ƙur'anin balarabe ne kuma maganar Allah ne فآمنوا فمتعناهم إلى حين amanu mattanahu ilahi daga nan sai suka yi imani ba mattanahu muka jiyar da su dadi ilahinin har zuwa lokacin karewan ajalinsu Allah yana ba mu da wani wani da ka karanta na mana fa nafa imanu illa ga mu yau lamma lokacin wannan zaba fi ilahi duniya mattanahu ilahi mutane kullum aka aiki manzo sun yi istiza'i da shi sun yi irgili da shi me yasa ba za su zama kawai mutane annabi Yunus ba sun yi imani mun yaye musu bala'i mun yaye musu azaba ko waɗanda su zama haka mana amma kuma mutane ya hasartan alal iban ma ya ce mai rasulullah kanu bihi yastahzi'una nadama ta tabbata ga bayi ko yaushe kuka aiki manzo sai ku su kafirce masu su mai da shi abin wargi
abin zargi suna rena shi suna istihza'i da shi me yasa ba za su zama kamar mutane annabi Yunus ba فاستفتنوا ألربك البنات ولهم البنون فاستفتنوا ألربك البنات ولهم البنون كتنبئ قريشاوا كافرين sabon da ke damun su kafuran makka cewa Allah ya aiki mutum ba sa son su ji wannan Allah ne zai aiki mutum mai cin abinci mai zuwa kasuwa Allah ba zai haka ba abin da yake damun su kuma har yanzu ce in an mutu za a tashi wai wannan abu yana damun su kuma wani abu da yake damun su har yanzu wai kar a ce mala'iku ba 'ya'yan Allah bane mala'iku mata ne amma dukansu 'ya'yan Allah ne su wannan shine aqidar su to wannan abubuwa su suke damun su saboda haka in an yi magana akan wannan sai a komo kan wannan an yi magana akan wannan a komo kan wannan tambaye su a jiran bikal banati wa lahumul banun wai shin kam su kullum abin da suke so su haifa 'ya'ya maza in an ba su labarin mata su ta haifi 'ya ta mata su bakin ciki kamar za su jewa yaron a cikin rijiya kamar za su harakar da shi kamar an ba su murar labari an ce mata su ta haifi ta mata saboda kin 'ya'ya mata to su ma ba su haifi 'ya'ya mata amma suna dangana wa Allah yana da 'ya'ya ma dukansu mata ne abun mamaki yanzu a rigar fikar banatu ubangiji ya zaɗa ka zama 'ya'ya mata wadda kuma dubaru na ba ku 'ya'ya maza kuke so a ba ku sannun ku أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون am khalaqna al-mala'ikata inathan wa hum shahidun wai tukuna ma waye ce musu mala'ikun mata ne wa ya gaya musu mala'ikun mata ne ma har sai ƴan mata ne amma duka su ƴaƴan Allah ne wa ya gaya musu mata ne ina suka gansu har suka tabbata suka shaida wai mata ne su mala'iku ba maza bane ba mata bane jikinsu jiki ne na annuri ba taswiri irin na maki saboda haka ba a dangana musu zama su maza ne ko mata ne فاستفتي ما يربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون سنتبتا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون هكذا kawai ne ƙarya da suka saba yi da babbar ƙaryar nan ifku ita suka saba yi suna dangana wa Allah ya'ya kuma suna dangana wa mala'iku masu taga ala inna min ifkim da cikin ƙaryar su ne la yakunu suke cewa wani Allah wai Allah ya haifi ya'ya wannan duk ƙarya ne lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah ba ya bai shi ba ya ba yi da wani kini a cikin halittarsa gaba daya فاستفتي ما يربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون قياس به ألا وإن بابا أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أصطفى البنات على البنين وي تنبيا تقولنا أصطفى البنات على البنين شي الله نزي ذابي يا ماتا dukkan su ya mai da su mata ko dukkan su ya mai da su ƴaƴa nasa alal banina ba zai ƴaƴa maza ba sai ƴaƴa mata Allah ne zai yi haka ba zai yi haka ba shi da ma ƴaƴan ko mazan ko matan asdafal banati albani malakum kaifa taqumun wani irin mummuna hukunci ne kuke wa Allah ko kuna son ƴaƴa maza amma za ku dangana wa Allah ƴaƴa maza ku dukkan su mata ne wani irin mummuna hukunci ne da ku haka awala tazakkaru da ba wa azantu ba ku bi gaskiya Allah bai da kini bai da ƴaƴa awala tazakkaru kuma sultanu mubin ko suna da wata hujja ne akan cewa Allah yana da ƴaƴa amma duka su mata ne amma malaiku ina kuke da wannan hujja fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin
in kuna da wani littafin da aka saukar muku ya zo ya ba da bayanin mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma dukkan su mata ne, kawo littafin ku nuna wa mutane. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. وجعلوا كفرهم مكة سنسنيا بينه وبين الجنة tsakanin Allah da mala'iku suka mai da su dangi, wai mala'ikun ƴaƴan Allah ne. Allah ba shi da dangi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah ba shi da dangi, ba shi da ƴaƴa, shi kadai ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. su mala'ikun sun sani sun tabbata kafiran nan da suke faɗin wannan muguwar magana Allah zai halarta da su a lahira ya yi musu azaba. Subhanallahi amma yasifun. Subhanallahi amma yasifun. Allah ya girma, ya ɗaukaka, ya tsarkaka da wurin muguwar maganar nan da suke sifanta Allah da ita cewa ina da yaya. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Azabar da za a yi wa kafirai banda fa bayin Allah tsarkakakku wanda ya ce Iblis da kansa ma ya ce banda su da huyar na ku ajma'in illa ibadallahi al-mukhlasin. Banda su a cikin wahala na mu da ruwa za su halarci azaba din nan banda bayin Allah tsarkaka banda su illa ibadallahi al-mukhlasin. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو سار الجحيم. وإنكم كوكا فري وما تعبدون دا كما كان كربكي وقتا وإنا من دون الله وإنكم ما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. ba za ku iya fitinar da kowa ku bar da shi ya bi makanar ku ba za ku iya ba sai wanda dama an rubuta masu shi dan wuta ne. Illa man huwa salil jahim. Ba za ku iya wanda kowa ba illa man huwa salil jahim sai dai wanda yake dama dan wuta ne an rubuta masa shagawa zai zama dan wuta shi zai saurari wannan magana ta ku magana banza ƙaryar banzan nan ya saurare ta. minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan magana Jibril ne ya faɗe ta. Allah ya gaya mana yadda take lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi Isra'i da Mi'raji sauran za a koma Madina tun ba kowa Madina ba manzo Allah yana bacci aka kawo masa dabba buraka yayi ibadarsa ya gama a Kaaba sai bacci ya dauke shi ya kwanta sai aka zo aka tashe shi sai aka ce bismillah hau buraga Allah yana kira ka sai ya hau buraga da yanzu zai hau buraga ta ce ba wanda zai hau sai annabi Muhammadu sai Jibril ya ce ai shi din ne to shi ya hau buraga nan inda su za kafarta inda ta kai idonta can take kai kafarta saboda sauri nan da nan sai ta tarda annabi Ibrahim tare da wadannan ya'ya musulmi da suka mutu suna ƙanana yana da daftar da su aka ce annabi ya sallah a wuri ya sauka ya sallah aka wuce sai ta da annabi Musa yana sallah aka ce sauka ya sallah a wuri aka wuce sai aka je Qudus Baitul Maqdis sai aka je wurin da annaba suke daure dabbobin su ya sauka ya daure dabbar sai ita Qur'an nan sai aka kira taron dukkan annaba su zo ana neman su a fadan Allah aka taru gaba daya da aka taru sai a Jibril ya nuna masa wannan shi ne annabin Allah babanka annabi Adam wannan shi ne annabin Allah babanka annabi Ibrahim
wannan shi ne dan uwanka annabi Shisu, dan uwanka annabi Nuhu, dan yace dukkan su ba wanda Jibril ce babana sai annabi Adam sai Ibrahim. Mun ga yasa su duk gaba ke daya, mun ga yasa sai ce za a yi sallah ne sai to bari gani babana Adamu ne zai mana limanci ko babana Ibrahim. Da aka jera sahu sai Jibril ce bismillah ne zai yi limanci. Da ya limanci muka yi sallah sai Allah sai tambaye su wasu kalmar rasulullah min qablika min rusulina ajalna min dunir rahmani ayatan yuwadun. Ka tambayi manzanni ga suna yau duk abin da kake so ka tambaye su. Qurayshawa suna tsabi wai sun ci amma sun yi kokin annabi Ibrahim ne kan addinin tambayi annabi Ibrahim ne. Yahudawa sun kafirce suna kin annabi Isa tambaye su. Su kuma nasara sun ci Allah su uku ne a tambaye su. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallama aka gama wannan taro aka tashi sai ya tafi da Jibrilu suka yi sama da ɗaya suka tattara annabi Adam don an ajiye masa annabawa a sama din. Aka ajiye annabi Adam a sama ta farko, annabi Isa da annabi Yahya sama ta biyu, annabi Yusuf sama ta uku, annabi Idris sama ta hudu, annabi Harun sama ta biyar, annabi Musa sama ta shida, annabi Ibrahim sama ta bakwai. To daga nan sai aka wuce aka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha sai Jibril kama kujera ya zauna a wurin. Annabi ce yaya tafiyar mu, sai ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku kowannen mu yana da wurin da baya wucewa. Kaga nan ban ta wuce nan ba. Allah ne ya kira ka amma ni ba na wuce na iyakan nawa kenan. Ita sai ramrab ya dauki annabi aka yanke hujubai duk gaba ke da sai aka je inda ba sama ba kasa ba duniya ba lahira ba kudu ba arewa ba sama ba kasa ba komai ba kowa sai Allah. Da ga Allah sai yayi gaisuwar da ita ce at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu as-salawatu lillahi. Sai Allah ya amsa masa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Sai ya karba shi assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Domin abin da aka ce at-tahiyyatu ainihin ka'idar dan adam in ya tadda wanda babban sa zai masa gaisuwa irin ta girmamawa. Ta gaisuwar girmamawa a wurin masu damara kos har kafa suke hadawa su daga hannu su kai waje kusa da kunnensu su sara, shine girmamawa manyansu. Ina karkashin umarninka ko da za a sare wuyana, abinda kos yake faɗa kenan haka. Daga nan sai masu girmama turawan nasara, su kuma girma turawan nasara wato an yi wannan tukunna sai a tsaya a yi ta yabo wannan yan siyasa kenan. Ana yi wannan shi ne ya muku kaza, wannan shi ne ya kawo muku taki, shi ne ya kawo muku famfo, shi ne ya kawo muku menene, shi ne ya yi zuwa an sa za a yi kwangilan kaza da kaza ku sake zaɓensa. Kar ku ji maganan makaryata wanda ba su da komai. Aiwa ɗan siyasa kirari, ana kallon mutane na kallonsa. Girmama ɗan siyasa kenan wa ƴan uwansa. Shi yasa in mun yi kabbara ɗin sai mu kama karatu mai wa Allah kirari. Wa alhamdulillah wa salamun ala ibadi illa sabi. Allahu khairun amma tushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzalakum minas samai ma'an fa amanna bi hadaka zata bahja ma kana lakum an tubutu shir a ilahum Allah wa hum qawmun ya'dilun. Amma ja'ala al-haram وجعل رواسي وجعل بين البحر حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم في العباد هاتوا برهانكم قليلا ما تذكرون أما يهديكم في ظلمات البر والبحر وينزل الرياح بين إرادته أإله مع الله ai sai wa Allah kirari, shi yayi sabo, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi ne shi wa ko wani Allah banda wannan Allah
ai tai masa kirari ce to ni dai na gama kirari ubangiji na, in wani kuma yana da ubangiji zai zo ya hau ya lacca ya bamu dalilin abin da yasa ake bautawa abun banza wanda ba Allah ba, hatu burhana ko kuntu salihin. sai an gama wannan kirari sai an gama na force kenan na daga hannu da hada kafa, an gama na 'yan siyasa, yanzu kuma za a yi na alkalin nasara in ya fito shi ba za a tsara masa ba za a yi masa kirari ba, sai a ce ko a sunkuya sai a sunkuya ruku'u kenan. ya an gama ruku'u sai a dago daga ruku'u, ya an gama daga daga ruku'u sai a fari gaba da a yi dobale waɗansu ba haka ke fari gaban sarki shine dobale, to shine sujada kenan. ya an yi sujada an gaishe ka sai a taso a zauna, ya an taso an zauna sai a zama iri yadda ake gaida iyaye, yadda ake gaida surukai, yadda ake gaida malamai a zaune. to haka sallar duk ta tara waɗannan gaisuwoyin, saboda haka ake ci attahiyatu, gaisuwoyi ba wanda ya a tara masa irin waɗannan gaisuwoyi sai Allah shi kadai, kowa da nasa daban na girmamawa, amma Allah shi tara masu ake gaba daya. to sai annabi ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa assalamu alayna. sai Allah ya sanar da annabi ilimin mutan farko da ilimin mutan karshe, da wani ilimin da mutan farko da mutan karshe duk ba su da shi annabi Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wa sallam. to da haka daga nan sai ya sallame shi ya bayi sallah 50, ya zo annabi Musa sai a rage, aka rage har ana ragewa har ta zama sallah 5. sai ya dawo sallallahu alaihi wa sallam. wa inna lanahnu as-saffun wa inna na farkon sura an ce wa safati saffan fa zajirati zajran fa taliyati zikran inna ilahakum la wahid. to yanzu malaiku suke gayawa, suke faɗa, suna ce inna mu malaiku da nanu wallahi mu ne as-safuna, masu yin sahu suna wa Allah ibada ba iyaka. waɗansu suna tsaye, waɗansu sun yi ruku'u, waɗansu sun yi sujjada, waɗansu suna zaune, sahu muna wa Allah ibada. wa inna lillahi musabbihuna, mu ne masu yawan cewa subhanallah amma yasbuna subhanallah mu malaiku, in ji malaiku. wa inna lillahi musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna 'inda dhikran min al-awwalin lakunna 'ibadallahi al-mukhlasin. wa inna lillahi safun wa inna lillahi musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna 'indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi salihin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. mutanen Qurayshawa na Makka sun ce suna mamakin a ce Allah ya aiko annabinsa zuwa ga wata al'umma ta kafircewa annabin. kai ina ma damu ne mu in Allah ya kawo mana annabi lakunna ahdemi ne da lumam. wallahi mu kan Allah ya kawo mana annabi za ku ga shiryawa ne ba irin wanda ba suke kafircewa annabawansu ba. amma dai da annabi ya zo ma za da mu illa nufuran istikbaran fitar da maka da sai da annabi ya zo sai suka guje masa, suna masa mamakunan tanadi. wayin kanu haka yake a lamarin innahu kenan. wayin kanu ya kuluna da wannan inda za zikirin mai lawalin, da mu ne aka ba mu aika daga Allah irin yadda aka aika wa mutan da annabawa da littattafai, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun bi wadancan shari'a da mun zo bayan Allah tsarkaka. to gashi annabi Allah ya kawo musu annabi din ya zo sun kafirce masa. fa kafaru bi fa sawfa ya'lamun. fa kafaru bi fa sawfa ya'lamun, gashi an kawo manzon sun kafirce masa, da sanin za su ga karshen lamarin su. sun gani ma sun gani a Badar, kuma suna can suna gani a lahira. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين ولقد حقيقة سبقت كلمتنا كلمة ربو تاريغا تبتا كنجلي أنا قابو إن
وإن جندنا لهم الغالبون كل منا فدامك وإن جندنا لهم الغالبون كل منا فدامك إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا بالحياة الدنيا كل منا قيامك مو جماعه mu ne masu rinjaye ubangiji tabaraka ta'ala a wannan dan karamin wuri duniyan nan da su kafirce wa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya Isra'i da miraji da shi wato da za a sa duniyan nan guda da yawa aka sa su cikin alamul malakut sai su yan kadan amma dukkan alamul malakut suna shige da bayin Allah dukkan su ba mai sabon Allah haka in an kai sama ta bakwai sama ta biyu ta uku ta hudu ta biyar ta shida ta bakwai duk ko ina bayin Allah ne ba sa sabon Allah saboda manzo Allah ya kwantar da hankalinsa duk waɗannan bayin Allah da ya gani suna ƙarƙashin biyayya gare shi domin shi ne manzo na duk duniya gaba daya na halitta gaba daya amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mutane kenan da aljannu da malaiku duk annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin sa ya kwanta don yin mutane ɗan cikin cokali da suke duniya musamman a makka sun kafirce wa sai mai ba komai su yan kaɗan ne dama haka Allah ya ga dama amma nan duniyar sai Allah ya ga daman sa kafirai su suka fi yawa walakin na aksarar nasi la yu'minun yawancin mutane ba za su yi imani ba sai yan kaɗan kenan wato in an samu jama'an duniya an samu kashi 5 sai aka samu kashi 1 ne daga cikin kashi 5 din musulmi sauran duk kafurai ne aksarar nasi la yu'minun la yu'minu illa qalilan daga nan sai a jawo su musulmi wanda suka yi imani a jawo su gaban Allah a tura waɗanda aksarun nasi in can wajen inumu illa kada da aka hada su da dabbobi su waɗannan wace da ku rika jawo su kana yi musu wa'azi ku musulmi sai kuma a dube su musulmi kuma sai a ce walakin da aksaran nasi la ya'lamuna ko musulmi ga imani amma ba ku da ilimin addini yawancin ku ba ku da ilimin addini sai a samu masana ilimin addinin su zama yan kaɗan yawancin mu ko ba mu da ilimin addini amma ga imani ga neman bauta wa Allah sannan wannan dan kaɗan da aka samu na masu sanin ilimin addini su kuma sai amsa walakin na aksarakum lil haqqi karihuna ko kuma malamai kun yi ilimin amma yawancin ku ba ku son gaskiya saboda sun abin duniya ko sun zaman lafiya ko sun girma ko haka dai sai muka zama kafirai sun bi yawa musulmai kaɗan ne a cikin musulmi kaɗan masana addini kaɗan ne wanda masana addini sun fi yawa su kuma masu sanin addinin yawancinsu ba a son gaskiya walakin aksarakum lil haqqi karihun to sai ya zama kashi da ya zama karamin nan sai ya ta kuka wa Allah inna qaumana hajaruna mutanen mu sun kaurace mana dan adam yan uwan mu sun gommaci su koma cikin dabbobi wannan ku musulmi ne yan uwan mu ba san addini ba sun gommace zauna cikin jahilci wannan ku malamai yan uwan mu sun san gaskiya sun tage gaskiya saboda neman duniya da neman zaman lafiya da neman girma da neman shahara ya Allah Allah ce karku damu innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa yatawalla Allah wa rasuluhu wa inna hizballahi hum al-ghalibun karku damu ai Allah ni Allah ina son ku ko da mutane sun yi ku ni Allah ina son ku kuma dukkan bayina gabaki ɗaya banda kafira suna son ku annabi na yana tare da ku ina son ku saboda haka komai kankantar ku karku da mu ne masu rinjaye saboda haka jama'a Allah zuwa da rinjaye ko ina ko da an rinjaye su a ganin duniya to su ne da rinjaye a lahira domin in an kada su a duniya in an je lahira sai ya kasance jama'a kashi biyu ga waɗannan za su je aljanna ba mai hanawa ga waɗancan za su je wuta ba mai hanawa to yanzu nasara ta bullo wajen su wane ne kenan masu tafiya aljanna ba hanawa su ne masu nasara ko da kafirai sun halakar da musulmi ba kowai إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون إنهم سواء منزلين لهم والله سوني المنصورون أبو بي ونصر وإن جندنا وتجمع حكومة سوني غالبون وسوني جاي hizbullahi kenan jama'a Allah su ne da rinjaye kullum komai gangantar su ne da rinjaye فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون
التاهين وأبصرهم فسوف يبصرون وتولى عنهم ربنا يا رسول الله rabu da su ka juya musu baya hatta yi har lokacin da umarninmu ya zo na halakar da su da umarnin baka nazara sai ya zo rabu da su wa sirru ka saurare su ba zo mu yi su da sannu za su ga abin da zai faru a kansu su halaka za ta faru a kansu nasara za ta faru a kanka yanzu za a gani ka saurare su ba sirru ba zo mu yi su أفم يعلمنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين أفبعذابنا يستعجلون wai azaban mun ce suke karyatawa suke gaggautar da ita mata hadal wadu in kuntum sadiqina mata hadal wadu in kuntum sadiqina mata hadal fatu in kuntum sadiqina kun ce za a yi mata za a ba ku nasara za a harkar da mu kun ce kaza yaushe ne alƙawarin ne har ya Allah ya ga azaban da yake gaggawan zuwan ta karbi gaggawan zuwan ta tana zuwa awa bai zabi na sajidun bai zana zala bisa hatim azabar ta ran da duk ta sauka a farfajiyar kofar gidajensu fasa'ar nan kan sabahul munzarina sabiyar wanda aka yi gargadi suka yi karba sa'a ta baci ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Khaybara fatu Khaybara yana ce Allahu akbar kharibat Khaybar inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarin annabi ya ce Allahu akbar Khaybar ta rushe daga yau ba mulkin Khaybar mu in mun sauka farfajiyar kafurai a rannan kafurai sun ga za su ga mummunan safiya ba za su ba wani mazari وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون وتولى عنهم حتى حين ka ba su baya ka rabu da su ka juya musu baya ne hatta yin har lokacin da alkawarin mu ya cika na halakar da su ba ka dama ka halakar da su a badar ka kama manya-manyan kafurai bayan an kashe 70 daga cikin manyansu ka kama 70 ka rike sai abin da kace za ka gani insha Allah ya Rasulullah za ka gani a badar ka saurare su su ma saurare ka ba shi ka sa ido ko zo yi su sa ido za ku ga karshen lamarin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kullum aka yi kissoshin annabawa irin waɗannan aka yi gargadi aka yi albishir aka yi gargadi in an gama za ka ji Allah ya ce wa ƙuri alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istabi kai wa Allah godiya ka tabbatar da nasara zaman lafiya ina tabbata ga bayin Allah waɗanda Allah ya zaba subhana rabbika rabbil izzati kaji da kissoshin da aka yi maka na annabawa annabi nuhu annabi ibrahim annabi musa da annabi harun da annabi ilyas da annabi ludu da annabi yunusa da ba da kowanne aka wace salamun ala nuhin fil alamina salamun ala ibrahim salamun ala musa wa harun salamun ala ali yasin sannan nan gaba da an hada dukkan annabawan gaba ɗaya yanzu an ce wa salamun alal mursalin dukkan girmamawa da tsarkakewa ya tabbata ga Allah subhana rabbika Allah ubangijinka rabbil izzati ma'abucin kowane girma da ɗaukaka mai halakar da kafirai mai ƙirtar da muminai an baya sifuna ya tsarkaka gabarin abubuwan da suke siffanta yi cewa yana da ɗa ko yana da 'ya'ya mata ko yana da abokan tarayya duk wanda ya koru gare shi wa salamun zaman lafiya ya tabbata alal mursalina ga dukkan manzanni gaba daya tun da yake haka ne Allah ya halakar da kafirai ya tsiratar da muminai walhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talibai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake so man arada an yubta lahu bil mikyal al awfa wal yaqul subhana rabbika rabbil izzati zuwa karshe
duk wanda yake zo a auna masa lada da babban mudu a cika masa to ya karanta subhana rabbika rabbil izzati har zuwa karshe za a auna masa babban mudu a cika masa lada walhamdulillahi rabbil alamin to Allah mana gafara Allah ya gamu ya ga iyayenmu da malamu Allah sa ya karɓi mu da alheri Allah ya biya bukatun musulman addu'a wurin mu Allah ya ga musulmi maza da mata rayu da watattu Allah ya kiyaye mana imanin mu Allah ya kiyaye mana addinin mu Allah ya kiyaye mana jama'ar mu Allah ya kiyaye mana kasar mu Allah ya samu zauna lafiya Allah ya kiyaye mana Najeriya mu Allah ya samu zauna lafiya Allah ya dukkan bada'o'i Allah ya dukkan damuwa Allah ya kawo alheri da kwanciyar hankali albarka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu alherin duniya da lahira Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira albarka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ma addu'ar mu da biya bukatun Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa dari al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin